سلام عليكم. عليكم السلام. حبا شبا ديالة زيتهم بقى. سلام عليكم. الله عليكم سلام. عند في كنا قصة من أشكوت مال ماما مال ماما ليه وقع زوا إيوه عن زولا فيها مال الله هنا تجيني أبات يا تفيا أما من أسرانس كويو كبولي واتو بداوا با بداوا لو ما زمان تكمل أكنت من أشافيني أما من أسرانس كويو كبولي إن شاء الله ولا لو نكون تكمل أيك تو الله تيمو أجري بيا تو كلا بيا تو كلا بيا هو يا داو سلام بركه الله فتوح بركه الله لا في على لا في على لا في على عند فتوح بس انا فاره من نار انا ما يا كده انا سوق ان ساميك بركه الله الله ساكر بياتي لايك حاج لا ديكو كمر يو ما لا نتي كمر يو اي تفير بت سام با بكو تو با دي ابين ده اكا يا افيلين جنجن سو بك باك لابار mai ɗakin ka fa dama ina so zan je in maka abin nan Allah ya sauke abin da ya samu mai ɗakin ka da ita da yarinyan nan saboda ba yadda zan yi kaga hayakin nan da suka so mun samu na barkonan tsohuwa ni dai da na dawo gida kwana na bi ban ci abinci ba ma idanuna kuwa har yanzu ma ina jin dan zafin sa ko yaya na ji dan hayaki kin ji kamar wannan barkonan tsohuwan ne to ni ta tsara mun haka sai ce mun nun kufurci wato kai to wa fada suka fada aka yi ne a gun kokuwa haka kurum ana zanzaune me aka yaya aka yaya aka yaya aka sai wajen ya tajin Allah ni zancan ku sai an yi dungu an taba sa wani barkonan tsohuwa ana zaune in dai kana bacci abin ya tashi shikenan kawai abin da aka ya faru Allah ya sauke kawai na ganta da likakken ido ita kuma nan ta rike mata da hannu shikenan kawai to mu dai wajen da suka ce haka kawai aba wajen da muke zaune mu san abin da akai to haka zaka ce kawai wajen da muke zaune mu san abin da akai ba sai kawai muka jira sai aina wayansu duk sun karere mutane a wajen ni abin da naji kenan nazo gidan inje gidan Alhaji inje yadda aka yi wa kaji bai dawo ba ma yo ai ni canza ni ai bai dawo ba na ai salama ta fi uku wani yaro da gowa suna yin fara kasa a gidan ai bai dawo ba shi ma wai inje yadda ma aka yi tukuna ba su je ba kuma suka rasa ido Alhaji Buguzun ya cuce mu kurum inje dai baka je ba a baka da idan ka ha yo ai da kaga yadda aka yi a filin nan na jirgin sama da ba za ka sha'awar tafiya irin wannan ba ma irin wannan tafiyar ba za ka yi ba ta jirgin yawa yo zan san ya kana tashi zan yi ta da kabar an sallah ina dan gyara riga ta kawai sai na ga an yi abin da abu sai suka wuce jirgin yawo ne wai nan aka tara mu sama da mutum 1000 shi ko ganin sa ma ba ku yi ba ga go yo waye ganshi na mai kada magana ce ba ku ga alba ku ko mutanen Alhaji Buguzu ba ganshi waye ke sa Alhaji Buguzu ba mu ba mu ganshi ba mamman ga kowa ba ba wanda ya ganshi wato ya kai su zube aka fasa musu ido ai ba ya kai su zube aka fasa musu ido to ƙarya nake a'a an fasa haka ne mana na san an fasa ido a like ita kuma yarinya haka hannunta amma ta kukumin abin nan baka ga abu a hannu an sha wahala a wajen nan an wahala a wajen nan wallahi ya ga ba yayi ma kirci ba mai kawo wahala mana wahala da ya bi ta gaskiya mai kawo wahalar ya ga mana wahala farfasa musu idanu wallahi Allah mu kam sai Allah ya isa tsakaninmu da shi
sai kuma ya biya mu kudin mu ni ba zan Allah ya san hakura ba dan me zan Allah ya san hakura ai sai ya biya mu kudin kayan nan runguma nan na tafi gidansa aka ce bai dawo ba sai dai ya zauna a can to zaka rama abinda akai maka ne bazan rama ba to tare masa ni ban da komai ai sai Allah ya nace ga tantiri to zaka ka tare masa ni ban da komai zamu dake shi ne a tun me dawo ba ka fara tare masa dake shi ne ai kaga mun dake shi ba dai ashe kai ba gane Allah zamu da baka nan ba mun dake shi mun dako kudin mu saboda ban da gata mun dake shi mun dako kudin mu eh nace ga kayan komai ga kayan duk ga sun ne na iyali na ga fasa ido amma duban da na da shi kudi na to Allah da yazo ba ruwanka kaka sa mun baki na da shi kudi na in yazo nace na da shi kudi na eh haka ne mana to ka fara zara mun allokai da zaka tamake ni mara komai kai mara komai yanzu mu je mai alhaji wannan barka da zuwa naji an ce shi ya iso alhaji dodo zaka ce sai ka tada abin nan kwa alhaji dodo ya dawo mu je a wajen sa wataƙila ma samu labarin shi alhaji bukutun salamu alaikum mana burewa alhaji Allah alhaji Allah hana burewa barkar sauka anzo lafiya ka kamar yau wallahi tallahi kai sallama da ku a gure gashi kuma Allah ya dada ku Allah ya dada mu lafiya anzo lafiya to madalla aka rabiya ji Allah ya saka abiya Allah ya sa an yi asa lafiya lau ya dan yaron nan lafiya lau madalla lafiya lau hai wallahi lafiya lau lafiya lau amu shawatu ya eh ada kage me jiki a ba wahala duk abin nan nake ta ji ana ta fada assalamu alaikum assalamu alaikum alhaji Allah bismillah barka da zuwa wani babu ga barka da zuwa alhaji barka mu da sanuwa Allah lafiya sanu mu da sanuwa barka da zuwa sanu babu ga alhaji lafiya lafiya an samu gida lafiya lafiya dano wani babu ga barka gare alhaji ya dawo lafiya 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 wani babu ga eh subhanallah lafiya to yi Allah kai mu huwa Allah kai mu Allah kai mu hai abukan alhamdulillah wannan ta canci canci Allah kai mu huwa amma inda ba ta kama lafiya Allah ai abin sai barka ai sai barka sai ai barka dan an ce bana wato abin an ji jiki eh an ji wani suka sun ji alhaji wato kaga hanyar nan wannan din nan kaga hanyar nan wannan eh wanda tsena din nan ai da aka yi ruwa ba da Allah ya sa da zona sa dano ya gyara ba na sai ka turwa shi nan ba ai gashi ma inda aka fada lamba shi ne kana kodai shi ai dano da bubun zanzan ma da kamar su sa to alhaji kana ai dano ki ne to dano babu ga zafi to sai ka ce nono aunuwa da rage wa aunuwa sai rage ya mutane ne da yawa hai kai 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 alhamdulillah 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 Allah kai mu kai ba alhamdulillah ba Allah ya sabu da kurani amin da annabi insha Allah amin da annabi amin hai amin haka ba to kaga sai alhaji da yake tsohon hannu ne abin da ya canja kaga kamar bai ji ba eh lafiya lafiya to wadansu aida mun su suke dora kan su wahala haka salamu mutun ya kuma ya fara kudin salamu alaikum salamu alaikum ba kwan maka baban maji ne kwagi wallahi halabu barka da zuwa barkan ku da zuwa barkan ku ayyo salamu alaikum salamu mamma ina gajiya mun sabe ku lafiya ina girma madalla ina gajiya lafiya ya mutan gidan an zo lafiya lafiya an same mu lafiya kuma da Allah ya karba Allah ya sa da mu za a yi shi maka kawo malamin ban zanzan din to alhaji san da zuwa an zo lafiya mun same ku lafiya san da zuwa Allah ya sa maka kabuli ya ce Allah ya sa masa haka ehe duk abin da ka kudura zaka sha zanzan na sha ina bukata na dan abin da ka kudure a ranka Allah ya yi mako maganin kaza ko Allah ya kaza to to ashe ni sai saki sha alhaji ayo ko ina da ni ina so ni ma inje ayo baka niyar ba sai ka kara ya sa ina so inje ana da yabo ma saboda haka in an debo in zan sha zan yi yabo aka ce ai ya isa wala waya dan sha ne ka dauko waya ka san ka tashi nan me ya isa ne shi yace ka debo sai kuma huda wani gongonin azzaje insha Allah kace wai ya isa dado baka debo ba ta mutanen ne kun jama'a ne ba mutanen ne da yawa komai sai gashi haka nan ai kai nan gurin jama'a ne aiki kakka kosa ka ji samari to ehe to mun na ko ina nan mu nan gurin mu ne amma ba nan gurin mu ba ya nan gurin mu ba kuma ina da mu zaka debo dan akwai niyya ta akwai niyya ba ai shi haka ne akwai ni kauna ai dama
ka sai dai ba wai kuma mai auna madi Allah sa da mu rayuwa amin amin ai yawa alhamdulillah sallan alhaji san da zuwa ai ba na kan Allah karba alhaji ni ba samu ba da kai dadi shine fa inda na so ma da samu kuskure ne ni da wadansu irin masu karfin nan turkawan nan malam naje bayan na wajifa naje garin juyowa malam ai a kafadin wadansu turkawa nan sai da su karo waje shin ku kai eh dai daga nan dai na gije a kafa ta nake nace to alhamdulillah eh sosai kuwa abin da za ku tafi a kai wallahi malam mamman duk shekara sai yaji an yi labarin mutanen nan a tafi a fada tai da kai kamar kan keken shanu kake kafa ka bata za ka kaza sai Allah ya kawo dan sassaucin abin sai ka ji kadira a kaza to irin wannan ne a irin wannan ne fa kaza ne to yanzu mutum kike yaya kenan akan ce mutum ya mutu subhanallah Allah ya kiyaye Alhaji ko yaya labarin Alhaji Buguzin wanda da wai sai barka ai Alhaji Buguzin na bashi a Jidda to a Jidda muka rabu da shi kuma abinda ma ya hana mu zo tare wato shi ya riga yayi kaya niki niki kaji dan ko ta bawa jakar sama goyen da yake jikin wata jakar sama ni shine kamar jakata yake goyo kurin na jikin wata jakar sa wato jakar ma shi ba daya bace ni da duwar haji da jakar da aka sani ni da zuwa da mun tana rata da zuwa da yadda nazo na dora ka nake jakar da aka baya ta gaida to sai yar kankan wannan tana ta ko kaga an fado gurbin da yake sa muke fadawa Allah ba a cikin mu goyen wata jakar sa ma goyen da aka yi wata jakar sa ya girman ta jakar sa ya alhamdulillah a shi ne fa ka fa ba wato alhamdulillah a ayo kai ko mutu ya je bai ka wannan aba ba ai ka san ka ai ka mu alhamdulillah ko yanzu mu an yi komai Allah ko yanzu an mana komai alhaji alhamdulillah a madalla ne ai sai ka shuka ai sai ka shuka an kuma sa ina san diwon bana ce wannan malama babu kaga wannan a madina wannan dan mai a madina so shi madalla wannan madalla a maka Allah ya saka Allah sanya alheri da zuwa mu wanta wai wani zai je ba zai saka baruwa ba sai ta bana ko ya zai sai ta bana ba sani ba eh aban nan dubba kace kuma baka kai ba ga maka za a ji aka saro ta ba ko a wutan nan ga alƙawari yake sai ya ta yawo wace shi ya sai ta bana kana ji ga alƙawari ai ka gani ta diga na alhaji sai ka bani da buga kai wa malamin kafin sallah to to madalla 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 ya sara mu sai hakuri dano ya sara mu Allah wallahi ba abin da zamu ci a iya wato abin da aka mu daga nan ma kawai an biya mu anan ma kawai aka yanka yadi za a yi a zamzam din kawai an biya mu alhamdulillah kwaya duka alhamdulillah kaji kwaya di assalamu alaikum gode Baba aka wa alhaji na buka da na bar mutum naka to a ai ya dau ya sauka ya sauka ya sauka kai ka cikin ne ba barka da sauka dan bace dai yake ta bai shiga dan kunta mu har yanzu akwai ko kayan sama wajen yanzu eh wai kuma da gajiya har yanzu zai rike zuwa bai alhaji ka ta lafiya bacin banza bacin da bai bake nan wallahi idan ya Allah Allah lafiya alhaji ai wallahi bacin da bazai bake nan bacin banzan sa yasa ja bai rike zuwa ba ina so dan kunta dan ai bazai ba nace kai sa takalmin ka bacin da bazai bake nan shi din ne amma malam Allah bazai ba farka mu haka ne wallahi kai wannan wallahi sa takalmin ka mu sadu kuma bacin banzan sa a ce ne bazai ka ce ni ne nace malam mun ya ce bacin da bazai bake nan ka sa albarka san san sha mana to to eh ba wai dinne kuma bacin ne ga mu da Allah to kayan naka sabari na a a ai ni ne zan kai gida saboda samu malam mamma da kanka da kawo da an ce kuma da gaba ruwa ya dawo ne ya shi to kuma ka tashi ka tafi wajen sa to me zai kaga wannan zambar ma ko ni zai lullube da fada sai ka ce ni ne a tarbe mu ne Allah Allah zo yake kamar mun da can muka dinga samun labarin cewa alhazan nan majidin yawon nan sun wahala a cikin jirgin sama ai sun wahala ai sun wahala da ma san da muka tashi mun bar su ga yunwa ga rishin kuɗi a to to amma dan ni wato ɗan kuɗin da na rike fa waɗannan nan ƙasar da zan tafi da su ɗin nan ɗan su a ciki da ken na yar da naira 30 naira 20 da an na rabar na ba masu cin abinci a gurin to ma wai ja an je kai abin da aka je aka yi na je an ci ne wala ba ruwan kuma wai naira 20 ɗin ta mu a can fa wani ce ko ni abin da nake gani gurin nan fa gurin zuwa mai wato idan
daddawa da wari in dira da sata da dawama tana da wari yawa haka nake son ta ji zance na ce ka fadu ta ji zance na fadu sosai kuwa in dira da sata da dawama tana da wari ni wannan ina ganin wanda suka jawo su alhazan nan wahala wadannan agent agent din nan wai wai nake ji ban tabbata ba wai wai domin kuwa ai shi shin tafiya ko ba ma maka ba tafiya kasar waje yake a jirgin saman ne ko ai nace ya ake a jirgin sama ai ba za ka je ka sai ticket ba kai gama komai sai ka san ga ranar da jirgin zai tashi tukunna an gaya maka ranar jirgin zai tashi tukunna sannan a je a sai maka da ticket wannan ticket suka duka sai sayarwa kure ah sai da ruba an sha ga mana a radio mana ji ba cewar karbu sai kudin kan mu biya kudin jirgin sama a wani guri sai a wajen hukuma to mu je wajen hukuma mu biya ba ai jawo kenan an sha fada mana kar mu yadda irin wannan abubuwa ba dalla to ai kira ma da sata da dawa da wai Allah sauki mutanen ba a ji magana Allah sauki ba a ji ba a ji magana ba a ji yadda za a yi wato sai an san masu kakkafiya wato kuma duk abin da yake yawa wannan shin kuma iri iri ne muna maka muna zaune da ni da su ɗan uwa na abokan kullata muke wuri wannan abu kusan wato akwai wata wadansu kudi riba da suke dorawa din nan akan asalin kudin jirgin sama ce ko kaji a zancen ka dai shi wata kudi ce wani kudi ne naira 400 take fita akai a ciki za passport a biya masa kudin abun nan canji din nan na foreign exchange a biya komai da komai to su za samu riba ta wajen mai tanda 50 to shi yasa suka dinga sayan tikitin nan balbula hadde to me zai hana su da baka lalle ne aka ce fito za a kalla sannan tafi akwai alhaji a kalla 6000 a ji wanda banza zai samu naira to naira mai tanda 50 50 ko wani ba kai mun lissafi lalle sai Allah sauki. Amin. Suka tattare kudin shikenan kuma duk da su muka yi maka su wannan agent agent din. Da su muka aikin haji. Nan sun ban mutane nan sun yi ma Allah da ya dama. Eh? Da ma dole su muka aikin haji. Duk da su muka harfa. Mutane amma su. Su sun ka. Da wannan abu da madama. Haji Allah. Ta juya da ta fara juya. Ko ba kin yaya yi. Ai ba yadda za a yi. Na yi ko kakan ta gabato ai. Ce. Allah amin. Amin. Me ji wai wani wato mutanen mu amma kebe mu akai a wani guri haka ne a mutanen kasar ke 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 bakai eh wai ba hada mutanen mu wai da sauran mutane ba dole ne fika gani ba laifi bane ba laifi ka gani ai ba zancan laifi halinmu ne ba mu ka ci abin da muka jawo mana abin da kai mana muka jawo kai wallahi wallahi ga maka duk taurin kai duk taurin ka bai wallahi tallahi wani abun akan yi har bin kunya yake to ya zaka ga maka sai da sai inda zan sa kaina ni ga na to zan fita kaina ne ga ko ina ba dama da yawan fita waje yanzu in ba dan ma irin abin nan ba a wani guri ma kai ba ka so ka ce ba kai dan Najeriya ba mala Allah da abun kunya da mutane suke ka Allah da ko wani fenti da mutun zai zama jan Najeriya wani guri sai ni kana ci yo sai kai fenti ba ka ce ba kai mutum sudan ne kaman da baka ji su ne ba haka za mu kan balare yawa to Allah ya sauke kiyaye mu to Allah Allah ya samu gani Allah samu gani wannan kana ba ma ashe nake Allah ni ne wannan wani wannan lagu ku za ku yi ta ba ku a samu a gyara akan ba komai ku kai alhaji wallahi kuwa ba ba ta yana ku dai alhaji Allah ya ce ku ne manya ku ne za ku shiga nan ku shiga nan ku amma ni kam wallahi na alƙawari inda duk zan sa kafata inda duk zan fada a ji to zan fada cewa a san yadda za a yi a rinka gyara saboda ba gyara ba zuwa ya isa mutane ba a jin magana babu a ce duk kasar duniya kasar mu ce kurin wanda za a yi dinga jin kansu haka suke kun wanda zai yi maka su lafiya lau su fita kaman babu amma ban da nan kasa ban da mu ban da mu Allah ya gyara mana Allah ya gyara to Allah ya gyara ba da Allah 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 zan je in an samu garba kele zo yan kai da za a yi ku muku to ai ba ku ji Allah to ai ba ji ba ku a ai ba zan manta kana ji eh wani aji ba buga to ba buga ni ta na ina wannan kuwa ya kai ko wannan kai ba ta ga to su ji ba mu ji zan mu zare mu sa to ba buga sai na zo ku sai ka zo to sai ka zo to